Jama'a don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya. Shakka babu, auren Sani Musa Danja da Mansura Isa ya mutu tun a shekarar 2021, amma sai dai wasu alamomi da muka gani kamar angulu na so ta koma gidanta na tsamiya. Shin me za ku ce? Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, da kuma Mansura Isa, jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, sun yi aure 14 ga watan Julai a shekarar 2007. Bayan jimawa da suka yi suna soyayya na tsawon lokaci. Dukkaninsu guda biyun dai sun kasance jarumai ne a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, inda suka fada matsanancin soyayya da juna kuma har ta kai su ga yin aure. Allah da ikonsa, bayan aurensu sun samu wanzuwan farin ciki da annashuwa da kwanciyar hankali. Sannan kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya guda 5, mata 2 maza 3. Kamar yadda kuke gani, ga 2 daga cikin 'ya'yan nasu nan, wato Rizikat Sani Musa Danja da kuma Iman Sani Musa Danja. Gari banban Allah ɗaya, kana naka Allah na nashi, na Allah ko shine gaskiya. Bayan kwashe shekara 23 da yin auren Sani Musa Danja da kuma Mansura Isa, kwatsam babu zato babu tsammani a shekarar 2021 muka samu labarin rugujewar aurensu. Inda bayan rabuwar auren nasu, wata 'yar ƙaramar ƙura ta rika tashi a tsakaninsu, suka koma kamar maƙiyan juna. Shin menene ya raba auren Mansura Isa da kuma tsohon mijin nata, wato Sani Musa Danja? Sanin masoyi sai Allah, haka sanin tsakanin mata da miji ko mu ce ma'aurata shi ma sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah masani. Auren Mansura Isa ya mutu ne sakamakon wani aiki da ta ɗauka na taimakon marayu, inda take bin ƙauyuka da birane da kuma gidajen marayu da dai sauran marasa galihu take taimaka musu. Waɗanne hanyoyi Mansura Isa take bi domin ta taimaka wa marayu da dai sauran marasa galihu? Na farko, takan yi posting a shafukan sada zumunta ta kuma ajiye account number domin a taimaka. Sannan takan bi manyan 'yan siyasa da kuma sauran manyan ƙusoshin ƙasar nan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufawa asiri, musamman 'yan kasuwa. To a dalilin wannan gagarumin aiki da Mansura Isa ta ɗauka ne ta rasa aurenta, kamar yadda rahoto ya zo. Allahu a'alam. Mansura Isa da Sani Musa Danja sun aurar da ɗiyarsu ta farko mai suna Rizikat Sani Musa Danja, inda aka gudanar da bikin a cikin garin Kano. Duk da cewa babu aure a tsakaninsu, amma kansu a haɗe a ranar bikin. Babu kuma wani abu da aka gani na makamancin rashin jituwa a tsakaninsu. Duk da cewa bayan da auren nasu ya mutu a shekarar 2021, sun koma tamkar maƙiyan juna, inda suka rinka jefawa juna habaice-habaice a shafukan sada zumunta. Bayan auren diyar Sani Musa Danja, Rizikat Sani Musa Danja, tsohuwar matar Sani Musa Danja, Mansura Isa, ita ma ta samu wani bazawari ta kuma yin aurenta, inda aka gudanar da shagalin bikin a cikin garin Kano. Manyan jaruman masana'antar fina-finan Hausa sun halarci wurin taron bikin na Mansura Isa, musamman mata ƙawayenta irin su Samir Ahmad, Fauziya mai kyau da dai sauransu. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu saka muku cikakken bidiyon auren nata ku gani domin ku baiwa idonku abinci.
Yanzu za mu saka muku bidiyon, amma kafin mu ɗora muku shi, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma kun jima kuna bibiyanmu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. To kamar dai yadda muka yi alkawarin za mu saka muku ga bidiyon nan yanzu sai ku kalla. Ka kunna mana jen. Allah ya sa abokin arziki. Abu da sadaki. Shakka babu, auren Sani Musa Danja da Mansura Isa ya mutu tun a shekarar 2021, amma sai dai wasu alamomi da muka gani kamar angulu na so ta koma gidanta na tsamiya. Shin me za ku ce? Sani Musa Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, jarumi a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, da kuma Mansura Isa, jaruma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, sun yi aure 14 ga watan Julai a shekarar 2007. Bayan jimawa da suka yi suna soyayya na tsawon lokaci. Dukkaninsu guda biyun dai sun kasance jarumai ne a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, inda suka fada matsanancin soyayya da juna kuma har ta kai su ga yin aure. Allah da ikonsa, bayan aurensu sun samu wanzuwan farin ciki da annashuwa da kwanciyar hankali. Sannan kuma Allah ya azurta su da samun 'ya'ya guda 5, mata 2 maza 3. Kamar yadda kuke gani, ga 2 daga cikin 'ya'yan nasu nan, wato Rizikat Sani Musa Danja da kuma Iman Sani Musa Danja. Gari banban Allah ɗaya, kana naka Allah na nashi, na Allah ko shine gaskiya. Bayan kwashe shekara 23 da yin auren Sani Musa Danja da kuma Mansura Isa, kwatsam babu zato babu tsammani a shekarar 2021 muka samu labarin rugujewar aurensu. Inda bayan rabuwar auren nasu, wata 'yar ƙaramar ƙura ta rika tashi a tsakaninsu, suka koma kamar maƙiyan juna. Shin menene ya raba auren Mansura Isa da kuma tsohon mijin nata, wato Sani Musa Danja? Sanin masoyi sai Allah, haka sanin tsakanin mata da miji ko mu ce ma'aurata shi ma sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah masani. Auren Mansura Isa ya mutu ne sakamakon wani aiki da ta ɗauka na taimakon marayu, inda take bin ƙauyuka da birane da kuma gidajen marayu da dai sauran marasa galihu take taimaka musu. Waɗanne hanyoyi Mansura Isa take bi domin ta taimaka wa marayu da dai sauran marasa galihu? Na farko, takan yi posting a shafukan sada zumunta ta kuma ajiye account number domin a taimaka. Sannan takan bi manyan 'yan siyasa da kuma sauran manyan ƙusoshin ƙasar nan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rufawa asiri, musamman 'yan kasuwa. To a dalilin wannan gagarumin aiki da Mansura Isa ta ɗauka ne ta rasa aurenta, kamar yadda rahoto ya zo. Allahu a'lamu. Mansura Isa da Sani Musa Danja sun aurar da ɗiyarsu ta farko mai suna Rizikat Sani Musa Danja, inda aka gudanar da bikin a cikin garin Kano.
Duk da cewa babu aure a tsakaninsu, amma kansu a haɗe a ranar bikin. Babu kuma wani abu da aka gani na makamancin rashin jituwa a tsakaninsu. Duk da cewa bayan da auren nasu ya mutu a shekarar 2021 sun koma tamkar maƙiyan juna, inda suka rinka jefawa juna habaice-habaice a shafukan sada zumunta. Bayan auren diyar Sani Musa Danja, Rizqat Sani Musa Danja, tsohuwar matar Sani Musa Danja, Mansura Isa, ita ma ta samu wani bazawari ta kuma yin aurenta, inda aka gudanar da shagalin bikin a cikin garin Kano. Manyan jaruman masana'antar fina-finan Hausa sun halarci wurin taron bikin na Mansura Isa, musamman mata ƙawayenta irin su Samira Ahmad, Fauziya Mai Kyau da dai sauransu. Insha Allahu ba da jimawa ba za mu saka muku cikakken bidiyon auren nata ku gani domin ku baiwa idonku abinci. Yanzu za mu saka muku bidiyon, amma kafin mu ɗora muku shi, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Idan kuma kun jima kuna bibiyan mu, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku yi mana sharing a kafafen sada zumunta. Muna godiya da irin goyon bayan da kuke bamu. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci. To kamar dai yadda muka yi alkawarin za mu saka muku ga bidiyon nan yanzu, sai ku kalla. Yan daurin aure ne suka shigo. Ka kunna mana jan.